Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Me ya? Ina ne bangaren yan kashi don Allah? Bangaren yan kashi kuma. Yawa ya kashi ne yanzu. Ina ma dan na ga ni da Afirka. Ina ne Allah. Stop. Misali ya yi gudun. Ga ba an gani. Ina ne. Mata. Kai wanne irin fara ne? Kai wannan a kowanne kauye ka taso ya kamata a ce kawaye. Kai yanzu wannan masan binni kenan ai. Ko da me wannan masai ce ka ganta? Wannan masai ce ba place din masu kudi ba. Kai wannan irin makwaci. Kai na da. Ni na saba. Da kashi na abona ne kashi. Ni ka ce wannan kashi ne wannan ne. Wannan kauye ne. Ni na saba. Da kashi na abona ne kashi. Ni ka ce wannan kashi ne wannan ne. Wannan kauye ne. Wallahi da sabo ne ne. Wallahi. Ba ma wata ke. Ba ko wannan kai ne ya masa. Amma ya ka kallon ba kan tayi wannan ne ya masa. to wallahi ka ba a hankali dan idan ka mun daga daga masa wallahi wannan ba Allah gara ni kamani anya kuma wannan kai wallahi ma ni ban ma yadda da kai ba na ga kamati kamati a firgita ma ka anya ko wannan na gwada ba za su ci abin da ya yi wura a wasu da wannan ba Da ni haka. Da ni haka. Da ni. Abin da haka. what